Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nan ne laye a cikin kuntar yake da gidajen. To shine wannan gidan da zamu shiga. Subhanallah. Public toilets. Fara ta ƙasa mun shine matattakar bismillah mun shiga falo na mun shine daki na farko ya shastu saman shirin da fi ofi ga TV da wajen TV No, but she not following. Nga, they like him, double like him, at Kishima. No, make it to him. Yeah.